اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة المسلمين yanzu za mu shiga bayani akan au ala safarin din kenan, ma'ana da aka ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun al ayyama ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin au ala safarin din nan shine za mu yi magana yanzu akan shi game da abin da malamai suka wadi. Malam mai tafsiri yake cewa au ala safarin اختلف العلماء في السفر الذي يجوز فيه الفطر والقصر. معلمة سنجي سابعاني غمد بلاغوران دا واتو معلمة سنجي سابعاني غمد بلاغوران دا حالتا متنية چابنچي آيائن دا اكي ين عزمي داكوما قصرو داكوما ين قصرن سالة بعد إجماعهم باين إجماع دا سكي على سفر الطاعتي معنى سنجي إجماع يأكن چوا مي بلاغورو baya cin abinci sai bulaguran da yake na da'a ne ga Allah. Sai kuma ainihin kasaru shi ma mai yin bulaguro wanda yake na da'a ne ga Allah. Saboda haka nan wannan sun yi ittifaki babu sabani, ko wanda malami ya yarda mai bulaguro ba zai ci abinci ba a lokacin da ake azumi sai in bulaguran nashi na yin biyayya ga Allah ne, sai in bulaguran nashi na mubahi ne. To amma bulaguro na saban Allah ba za a yi ainihin wato kasaru ba, ba za kuma a ci abinci ba a yayin azumi, amma za a yi taimama. Eh, dan akwai malaman da suke cewa taimama ma sai bulaguro na saban Allah, amma na magana tasu ba ta da ainihin makama mai kwari. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wanda in ka leka ko a cikin ahari za ka ga malam ya kawo cewa waya taimamul musafiru yana yin bulaguro, yana yin taimama dan bulaguro sai ce fi gairi ma'asiyatin, amma ba bulaguran saban Allah ba. To ko bulaguran saban Allah mutum yake idan halin taimama ya kama dole zai taimama, domin ba zai bari bai ce ba zai yi sallah ba, wanda shi mai alharadin da kanshi a cikin littafin ahararin ya kawo cewa wa man ta'akkara salata li adami daharati faqad asara rabbahu, wanda ainihin ya jinkirta sallah saboda rishin tsarki, to wannan ya saba wa ubangijin shi. To shi kuwa dama abin da yasa ake yin taimama rashin tsarki ne. Idan ka ce yanzu ba za ka yi taimama ba saboda bulaguran saban Allah ne, to yanzu saban Allah ya karu. Dole mutum yayi sallar, yayi taimama yayi sallar, kuma saban shi zunubin shi na saban shi yana kan shi. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu daidai. Saboda haka nan wannan ko littattafan malikiya din ka dauka za ka ga wannan maganar da muka yi cewa mai bulaguro yana yin taimama koda bulaguran saban Allah ne insha Allah. Saboda haka nan wannan maganar da ya samu ka kawo wannan kawai ga maganar da muke kaina, domin duk abin da aka samu wanda zai dan abin nan din mutane to dole a tsaya a dan yi bayani. Saboda haka yace fi safarin lazi yajuzu fihi alfitr wal qasaru ba'da ijma'ihim ala safarin da'atin ka hajjin wal jihad, yace bayan sun yi ittifaki akan cewa ba a yin qasaru ko a ci abinci sai bulaguran da yake na da'a kamar aikin hajji ko kuma wato bulaguro na zuwa aikin hajji ko kuma bulaguro na zuwa daukaka addinin Allah shine ainihin aljihad fi sabilillah. To bayan wannan sai malam yace wayattasilu bi hadhain as-safaru, yace yana saduwa da waɗannan bulaguran guda biyu wanda suke kamar aikin hajji ko jihadi din, za a iya sa wani bulaguran da ya halitta mutum ya ci ko ya kasaru a ƙarƙashin shi, shine silatur rahimi, sadar da zumunta. Mutum zai ta yi gurin wasu ƴan uwan shi wani guri mai nisa ya yi bulaguro, to babu laifi ya ci, babu laifi ya sha ana azumi, kuma babu laifi ya yi kasaru. Wa talabul ma'ashi daruri da kuma neman abinci don halin larura. Misali idan aka ce neman abinci na larura shine mutum ya tashi daga nan ya tafi kamar Algeria ko ya tafi ainihin Libya ko ya tafi wata ƙasa makamancin haka don nemo abin da zai ciyar da iyalin shi da ainihin iyayen shi da duk wanda ciyas da shi yara tai akan shi, to wannan ya zama abin neman abin rayuwa ne wanda yake na larura. Amma safarut tijarati, amma kaga
bulaguro na yin kasuwanci wal mubahat da bulaguro na wanda ya halatta mutun yayi fa mukhtalifun fihi malaman sun yi sabani akan shi wajen idan mutun ya bulaguran wato kasuwanci ya tahu wani guri mai nisa ya ajji azumi sun yi sabani da kuma ainihin bulaguran da ya halatta mutun yayi kayan shi wanda ba sada zumunci bane ba kuma kasuwanci bane ba kuma neman abinci bane wani bulaguro ne kila na shakatawa to wannan shine malamai suka yi sabani akan cewa shin shi zai yi ci ko kuma ya ainihin yi kasaru anan gurin sai suka ce wato bil man'i wal ijazati an yi sabani wajen hani da kuma halattawa wal qaul bil jawazi arjuhu amma suka ce magana ta cewa ya halatta dan bulaguro wato mai bulaguran kasuwanci da kuma bulaguran da ya halatta wanda dai ba bulaguro bane na saban Allah to magana akan cewa ya halatta su ci abinci a yayin bulaguran su su kuma yi kasar a yayin bulaguran su ita ce ta rinjaya ita ce mafi rinjaye wa amma safaru la'asi amma wato bulaguro na mai saban Allah fa yakatalu fihi bil jawazi wal man'i amma shi an yi sabani wajen halaccin shi da kuma hanin shi wal qaul bil man'i arjahu amma magana da tahurin jaye shi kuma anan wanda aka hana ma'ana mai bulaguran saban Allah ba zai ci abinci bai ci shi abu ta bulaguro yake ba zai yi ainihin kasar bai ci shi musa dole ya cika sallah wannan rangwame ne dama aka mishi to dole shi yanzu tunda sako za shi wannan rangwame an kwace wal qaul bil man'i arjahu kenan to kaga wannan kenan to saboda haka nan ƴan uwa musulmi wannan shine ainihin bulaguro wato wanda ainihin ya halatta mutun ya ci ko ya sha ko ya ainihin kasar kenan yanzu anan sai magana akan kuma ainihin wato shi dan bulaguran nan wato shi dan bulaguran nan yayi azumin nan shi yayi ko kuma ainihin ya ci abinci shi yayi wannan yanzu shine zamu shiga magana akan shi dan bulaguro ya ci abinci shi yayi ko kuma yayi azumi shi yayi yanzu anan na farko yake cewa wato shi ma yace a waqtul ulama malamai sun yi sabani fi afdalu man min al-hidri aw siyam shi safar wanne ne yayi mutun ya ci abinci a yayin bulaguro ko yayi azumi shine yayi mutun yayi azumi a cikin bulaguro ko kuma ya ci abinci shine yayi wanne ne yayi saboda haka nan wannan abinda malamai suka yi sabanin wannan shine qala malikun wa shafi'iyyin fi ba'ari ma ruwiya anhuma da imam maliku da imam shafi'i abinda aka samo wasu sashe daga cikin ruwayoyin su suka ce as-sawmu afdalu liman qawiya alayhi yin azumin shi yafi ga wanda yake da karfin da zai iya yi a halin bulaguran idan yayi ba zai cutu ba wa julli mazhabi malikun at-takayyir yace mafi yawa daga cikin mazhabar imam maliku sun ba da zabi ne ma'ana mabiya mazhabar imam maliku sun ba da zabi ne mafi yawan su sun ba da zabi ne ga dan bulaguro in ma ya ga dama ya ci abincin shi in ma ga dama ya yi azumin shi wa kazalika mazhabu shafi'i haka nan ma hukuncin yake ga mazhabar imam shafi'i qala shafi'i imam shafi'i yace wa man ittaba'ahu da wanda suka bi shi huwa mukayyirin shi ta shi abin zabi ne walam yufassil bayrallabi ba wa kazalika ibnu ulaita li hadisi anas yace wannan kuma saboda hadisin anas ala yake cewa safarna ma annabi sallallahu alaihi wa sallama wato mun yi bulaguro tare da annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi kin ramadana yace a cikin watan ramadana falam ya ib sa'imun alal muftir walal muftir alal sa'im kharajahu malikun wa bukhari wa muslim yace saboda fadar ma'aikin Allah saboda hadisin nan na Anas da yace mun yi bulaguro tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama sannan kuma sai ainihin wato a cikin watan ramadana yace
ma'aikin Allah bai yi barar wato falam ya irsa'im masu azumi ba su yi ba wato rarauka Allah ba fitir ga wanda suke cin abinci su kai kai kuya kuke cin abinci kaza da sauransu walal mufitir ala sa'im hakanan mai cin abinci bai ce ba ku dan me kuke yin azumi an ce an ala bulagurwa ajji azumi to saboda haka wannan kenan wanda zai iya ne yayi a hanya bulaguro wanda ba zai iya ba ya ci abincin shi fa iddatin min ayyamin ukar sai rama a wasu kwanukan daban sannan kuma wannan yace ainihin wato waruya an samu ruwaya an Usman ibn Abil As an samu ruwaya daga Usman dan Abil As wato yake cewa as-saqafiyyu wa Anas ibn Malik da kuma Anas dan Malik sahibai Rasulullah sallallahu alaihi wasallama annahuma subin nan kala suka ce as-sawmu fi as-safari ahdalu liman qudira alaihi wato yin azumi